Alaikum. So kamar yadda muka yi magana akan zan yi recording na yanda mutum zai yi measuring na shi Asian range ɗin da kuma yanayin yadda mutum zai taking entry sa. So entry za su iya zamowa in two ways. Mutum zai iya ɗaukan scalping, zai iya using scalping method ko kuma zai iya using maybe day trading da sauransu dai depend on irin opportunity da ya samu. So yanzu kamar yadda kuke gani yanzu bari in ɗauki wannan. Zan ɗauki bari in yi using wannan abun brush. Yanzu na yi using wannan crossbar ɗin nan. Idan na yi using ɗinsa yanzu gashi nan na ɗauke shi. Sai mutum ya zo daidai line divider. Wannan shine line divider. Idan kuka duba ƙasa nan bari in yi highlighting gurin. Idan kuka duba nan, sorry na zo brush ɗin bai ɗauku ba shi. Idan kuka duba a nan brush ɗin yana min jahilci. In kuka duba nan bari in yi using arrow. Za ku ga time ɗin, kun ga ya bada time. First of March 2024 ba shine date ɗin. A gefensa za ku ga time 00:00 meaning wannan midnight ne. Dama shi yasa nace muku wannan shine midnight candle ɗin. Inda market ɗin yayi forming wannan candle ɗin shine midnight candle. So kun ga a daidai wajen ne dama Asia take farawa daga midnight. So idan muka ɗauki yanzu ga candle ɗin ga ƙasan candle ɗin ga inda ya fara ba, muka ɗauki ƙasan daga nan zuwa yanzu bari in ɗauki time ɗin inda abun ya tsaya, inda Asia ya ƙare kenan. Kun ga nan zuwa nan ƙarfe 2 ne, ƙarfe 3:45, 4 ga ƙarfe 5. A nan ne Asia ta ƙare aka shiga London ta fara making wannan. So daga wajen yanzu idan muka ɗauki high ɗin, ga high ɗin Asian gaba ɗaya zuwa low ɗin Asia shine nan ne low ɗin Asia. Bari in yi shifting wannan ne. Idan kuka duba 24 pips ne. Gashi nan bari in ɗauko brush. Bari in yi moving ɗin sana. Gashi nan in kuka duba 24 pips ne daga wajen. 24 pips ba kun ga ya yi matching criteria da muka ɗauka akan cewa kar ya wuce 25 pips. Dama na ce 20 to 25 pips. Maybe zai iya kaiwa 30. It will still be feasible maybe at 30. But amma in ya wuce 30 ya kai irin 35, 40 wato wannan ɗin range in yayi girma da yawa. So kun ga wannan 25 pips ne daga ƙasan zuwa sama. Already kuma idan kuka duba akwai wanda suke trading shi yanzu wannan candle ɗin. Wannan midnight candle ɗin akwai wanda suke trading ɗinsa. Yanda suke trading kuma za su jira market yayi sweeping ɗinsa in bearish ne, in bullish ne yayi sweeping liquidity ɗinsa daga ƙasa sai su taking entry su daga wajen sai su trading Asian range in gaba ɗaya. Tunda dama Asian sometimes yakan fara daga ƙarfe 12, sometimes yakan fara daga ƙarfe 1. A wasu brokers suna midnight candle ɗin daga ƙarfe 12 sukan rufe kasuwan gaba ɗaya saboda su accounting for abin da ya shafi su swap, spread da sauransu. So but wasu suna iya trade, wasu the market is still open, so wasu suna trading wanda irin basu da swap da sauransu. So yanzu a nan wani zai jira a yi sweeping liquidity ko ta ƙasa ko ta sama. In suka koma lower time frame za su ga ya yi sweeping liquidity. A nan ma ya yi sweeping liquidity, ga liquidity nan da ya sweeping. Sai su yi taking entry su a wajen sai su yi pushing. Kun ga a nan da sun yi making kusan abin da ya sha kusan 24 pips wanda suke trading Asia kenan. So wannan kenan. So a namu kuma dama mun ce muna dealing da accumulation, manipulation and distribution na ICT, concept da ICT ya fitar. Dama muka ce za mu jira market idan bearish ne za mu jira market ya yi sweeping liquidity, buy side liquidity mu wanda yanzu a nan
ga buy side liquidity mu anan shine anan, high din da market ya form anan, nan shine buy side liquidity. Bari in sa shi a in using wayannan in yi indicating, wannan wajen shine buy side liquidity mu. Idan kuka duba market ya dawo ya yi minor sweep anan, ya sauka ya sake dawowa ya yi major sweep anan, ya ƙara sweeping ɗinsa appropriately sannan sauka, wanda dama zone ɗin nan na maka shi na ce idan aka koma higher time frame yanzu, bari in koma time frame ɗin da na zana shi, idan aka koma 4 hour time frame wajen fair value gap ne, market kuma ya yi filin fair value gap ne anan, ya yi filin shi fair value gap ne. So a wajen mutum zai iya taking entry sa ba tare da ya jira manipulation ɗin ba, but amma dole zai sa SL ɗinsa a saman wannan ɗin, wanda abun da na yi using kenan. But anan in kuka duba market ya zo ya yi sweeping liquidity ya sauka, but maybe because of some news ko wani abu da aka sake da sassafen sai ya jawo market ya yi sweeping buy side liquidity. Ina zuwa abun yana dan makalewa ne, ya yi sweeping buy side liquidity anan. Normally abun da muke expecting market ya ci gaba da dropping ƙasa, but what happened da ya dropping ya yi clearing sell side liquidity kenan. Yanzu idan mutum zai yi scalping anan zai yi taking entry sa anan, ya taking first SL first tipping sa a ƙasan liquidity level ɗin nan inda market zai sweeping liquidity anan, nan ne mutum zai ɗauki first SL first tipping sa kai, sorry first TP, maybe second TP sai mutum ya koma higher time frame kamar yadda dama na nuna a higher time frame. Na ce ina expecting wannan din nawan yana makalewa, wayan ya ɗan yi zafi. Na zo na ce second TP dama inda na yi anticipating market zai yi sweeping, na ce zai yi sweeping wannan liquidity na wannan wajen, kuma in kuka duba anan market ya yi accumulating a lot of liquidity zone, liquidity level anan, so we expect an aggressive push to the downside. So na sa second TP na zai zama nan, wanda nan ne zan yi taking all TPs dina, saboda wannan order block ɗin da yake nan likely market idan ya zo wannan order block ɗin zai ci gaba da moving in an upward direction, ko kuma maybe ya zo ya targeting wannan order block ɗin, but dai ni I'm out of the market from here, from this liquidity level. So wanda abun da na nuna kenan, but unfortunately because of the news da kuma wannan liquidity void da market ya yi making anan, abun da ya jawo kenan market din ya sake pushing sama, akwai liquidity void anan, sai ya treating wannan as internal liquidity ko kuma abun da yake kira engine liquidity, ya yi sweeping din liquidity gaba ɗaya, ya zo ya yi filling 50, wannan ma ya 50%, don dama liquidity void it can be 50% ko more than 50, ya zo ya yi filling ɗinsa anan. So yanzu expectation ɗinmu anan shine market ya ci gaba da dropping ƙasa, but then maybe akwai possibility ya sake pushing ya zo order block, tunda yanzu anan akwai order block anan, ya zo ya mitigating wannan order block ɗin kafin ya ci gaba da tafiya ƙasa, ko kuma maybe daga wannan level ɗin ya yi filling 50% through na liquidity void ɗin zai ci gaba da dropping ƙasa. In kuma mun yi treating candles ukun nan gaba ɗaya as order block, already ya yi mitigating ɗinsa. So wannan dai shine abun da dama nake magana a kansa regarding yanda mutum zai taking ordansa a Asian range. Sannan in kuka duba kuma bari in koma another time, kun ga wannan nan ma ga midnight candle ɗinmu 00 ba, ya zo ina ƙarfe 5 ga inda ƙarfe 5 a wannan level ɗin ne muka samu ƙarfe 5 wannan ɗinmu. So kun ga anan yanzu bari mu ɗauki range ɗin mu gani, ga ƙasan range ɗinmu ga saman range ɗinmu, kun ga is even less than 1 pip, bai kai ma 1 pip ba, sorry bai kai 10 pip ba, 6 pips ne kawai. So kun ga me ya faru kuma, ga accumulation ɗin da muka samu, sorry ga
ga inda market ya yi running liquidity, ya haɗa da har da wannan liquidity gaba ɗaya ya yi running ɗinsu gaba ɗaya. Da ya yi running liquidity, me ya faru kuma? Me ya faru da market da ya sweeping liquidity? Kun ga anan yanzu bari mu duba time ɗin da market ya gama sweeping liquidity gaba ɗaya. Ya gama sweeping liquidity ne around 12:15, wanda duk wannan move ɗin da market ya yi London expansion ne, kamar yadda na faɗa muku. Za a samu London expansion daga nan, daga ƙarfe 12 zuwa abin da ya zo ƙarfe 1, 2, 3 duka, me muka samu? Retracement, wanda shine ya dawo ya clearing liquidity level ɗinmu na Asia gaba ɗaya da kuma London expansion ɗin gaba ɗaya. New York menene? Retracement. Sannan aka zo aka samu, to kun ga yanzu a next day kuma me ya faru? Daga ƙarfe 3, ƙarfe 4, 5, 6, 6:15 ba, zuwa ƙarfe 6 market ya sake running buy side liquidity. Daga nan kuma ya ci gaba da sauka a wani lokaci? a Sydney session gaba ɗaya market ya ci gaba da sauka Sydney gaba ɗaya. The market was reversing, yana reversing daga bullish to bearish. So kun ga yanzu anan lokacin New York, daga Asia zuwa London zuwa New York, market was ranging. Wannan a dukan shi zamu iya kiran shi range, saboda ba wani major move market ya bayar ba. Kun ga gaba ɗaya range in gaba ɗayansa 28 pips ne. But what happened later on? Bayan market ya gama forming range in, ya yi breaking out of the range. Ku duba abin da market ya bayar lokacin Sydney, ya bada kusan 60 pips. Kusan 60 pips market ya bayar. So shine dama abin da nake faɗa, sometimes the times of trading zai canja. Wata rana mutum zai iya trading London ya samu high profit, maybe na aka samu Asia ya yi ranging. So in muka zo London za a samu London expansion. Ko kuma mutum ya yi benefiting from New York reversal, ko kuma maybe Sydney reversal, ko kuma Asian expansion ko contraction da sauransu dai. Kowane session dai yana da time da kuma conditions da ya kamata mutum ya duba sannan ya yi trading din shi. Idan kuka duba yanzu a screenshot da na tura a group, ya kawo inda phases na market din gaba ɗaya. Ya ce akwai market din zai yi accumulating, manipulation, distribution. Yana tafiya from smaller range to large range to retracement or reversal. Wa'annan su ne to abubuwan da ake duddubawa a kasuwa. Kuma in kuka duba yanzu abun nan gaba ɗaya, in kuka duba duk time frame inda kuka duba is the same. Yanzu idan kuka duba yanzu anan, idan na dawo nan for example, wannan shine midnight candle ɗinmu, ga high ɗinsa gaba ɗaya zuwa ina ne? Nan yanzu duk mun shiga ga inda London ya buɗe ba. Yanzu idan muka je ƙasan nan, ga ƙasan gaba ɗaya muka highlighting zuwa saman gaba ɗaya bai wuce 17 pips ba. And me ya faru da market ya zo? But in this condition idan kuka duba ba a samu manipulation ɗin da ake nema. Manipulation ɗin already ya faru kafin ma a shiga London. A nan ai gashi nan market was wannan ya yi making low, ya yi making high, but lower high. Da market ya dawo sai clearing liquidity da yake resting a ƙasan midnight candle. Shi yasa nace muku wasu suna trading midnight candle ɗin nan. Ya yi clearing liquidity, nan ne aka samu manipulation, sannan market ya fara expanding. Lokacin London gaba ɗaya market was expanding. It was expanding har zuwa what? Bari in je New York ƙarfe 12. Ƙarfe 12, this is New York. Ƙarfe 12. Idan kuka duba New York ma gaba ɗaya market was just expanding, yana ta expanding har sai da yake around ƙarfe
ƙarfe 4 sannan market ya yi retracement ɗin da nake magana, sannan market ya sake dawowa ya yi making lower high, but then after that me ya faru? Market ya sake shiga wani range, aka zo aka samu another midnight candle a nan, aka shiga next day kenan, midnight candle ga midnight candle, daga midnight candle zuwa London ga inda London ya yi forming. Idan muka yi measuring range ɗin gaba ɗaya bai kai ko 10 pips ba, 9 pips ne. Aka zo market ya zo ya yi menene? Market ya zo aka samu manipulation ɗin da nake magana, market ya zo ya yi manipulation a nan, clearing liquidities ɗin gaba ɗayansu. Daga manipulation kuma me ya faru? Market ya fara distributing, ya ci gaba da distributing towards the next day, har aka zo another midnight candle, market ya sake making the same wannan. Daga midnight candle nan zuwa ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 3, 4, 5 ga ƙarfe 5 market ya ci gaba da sauka. So sometimes ba a samun accumulation, manipulation and distribution ɗin. Sometimes market kawai zai ci gaba da distributing ne, sai daga baya ya zo ya yi reversing. So waɗannan su ne abubuwan da dama nake magana a kansu.